wannan manzala sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana kamar shedan shi yake tunzura mutum. Shedan kuma an halicce shi daga me? Daga wuta. Me yake buce wuta? Ruwa. Shi yasa aka ce kai ka koma asalinka, shi ya ci gaba da zama asalinka. Me asalinka? Ƙasa. Sai aka ce ka kwanta. Ba daga ƙasa kake ba? Aiki shingidar da kai ka koma kai asalinka, shi ya ci gaba da zama a nan. To yayin da in ka ga abin yaƙi sai kai wanka. Sani wani zai dan gwada ya ga cewa wasu ila bata mara, ya gwada yin wanka ya ga cewa abin nan din yana tafiya ko kuma baya tafiya. To da kai wanka sai ga waɗannan abubuwan, sai ga cewa ka buce wannan fushin nasa, abin nan din nasa. Saboda idan mutum yayi wanka, kaga wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin an gaya mana fuskarsa ta yi ja. Wannan ɗabi'a ce ta fararen mutane. Mu anan sai dai kawai a ce fuskarsa ta yi baki irin ko wataƙila saboda yanayin amma su misali za a ga mutum ya zama jajawur saboda jini ne yake zuwa, ba wai jini ne, saboda yawon jinin sai jikinsu sai ya jajawur. Kuma jijiyoyi idan suka tashi, in jijiyoyinka suka tashi ya zamanto kayi aiki ka sha wahala, me zai kwantar da waɗannan jijiyoyin? Ruwa. An fahimci hikimar da ta sa malamai suka faɗa, wannan malaman musulunci suka faɗa, suka ce in kai wanka shi ma zai tafi. Saboda in kai wanka jijiyoyi dole su kuma su yi ƙasa. To kuma fushinka na da alaƙa da tashin jijiyoyin jikinka. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.